zama mijin Barira. Gara biyu Khadijatu ce amarya, ga Salahuddin Aisha ta zama amarya, ga Abubakar Ummu Sulaimi ce amarya, Usman kuma ya zama mijin Ruqayya. Auren soyayya yana da daɗi. Da shehunai don girman zati, da dukkanin ahalin sunna muna da fati. Aka ɗaura soyayya ta ƙara ƙarfi, amaran da angwayen sun yi ilmi da zurfi, da sanyi duk zuciyarsu babu zafi. Na yabe su har da sunan su dole ya fi, Alhaji Abdullahi Kano a gaida sufi, an gurin Mulkairi tashi mai mayafi, da Abbas angon Barira yana da ƙarfi, da Rabi'u angon Khadijatu a gaida sufi, Salahuddin angon Aisha mai mayafi, Abubakar angon Ummu Sulaimi kana da ƙarfi, Usman angon Ruqayya ta soya kifi, ta ba mu lallai girkin tana da daɗi. Gashi dai yanzu dukkan ku kun yi aure, nan da gobe a gidan ku za ku tare. Yan uwa da dangi yau na ga har da bare, an waye suna ta shauki yau dan ganin amare. Dangin amare hawaye ku zo ku share, aure soyayyar tana da faɗi.
kuma ya zama mijin Barira. Gara bi Khadija ce amarya, ga Salahuddin Aisha ta zama amarya, ga Abubakar Ummu Sulaimi ce amarya, Usman kuma ya zama mijin Ruqayya. Auren